والجهاد بإذن الله تعالى. الله أكبر. هذا بلو والجهاد. Allah azurta mu dagutan Najeriya mun kai su. Allahu akbar wal jihad da idhnillah ta'ala. Allahu akbar dagutan Najeriya. Allah azurta mu. Allahu akbar. Allah azurta mu dagutan Najeriya. Ƙaryanku sai mun ka ƙaryanku. Allahu akbar. Allah ba mu nasara. Allah aza mu kansu. النبي محمد